Wanda yake da kan zaki kai ma ka raina wankan ka tai shi sa ta aike ka sayo mata fiyalar to ko in ta raina wanka na ba za ta raina kwakwalwa ta ba ka san shan shawara da zan baka a je ka samu gorar fiyalar ka cika ta da kutsari dam tana zo in ta sha ware mako amsa kuma dama akwai ta ciki a kaina ai an gama kawai abin nan da na gaya ma shi zaka nagode bajiyo an gama nagode bajiyo to ka lafiya nagode bajiyo to ka lafiya nagode na ji an ce man mai yaki karbar ka har yanzu ka koma wanka da kilin wannan ita ce robar ta ma yi sa'a da daga Niger nake da fitsarin raƙumi zan cika mata shi wallahi to ya kamata an samu gore fiyalar din he ciko miki ta dam da fitsari kin ga shi ma ai da fitsari da samnem ne da fitsari da fiyalar to yanda zaki tunanin kwakwalwa ta na baki da wannan kawai gobe ma a yi aike sallawa